daina koke-koken. Ba ke kika zuga shi akan ya fece ba, ce masa ya fece, gashi nan gaya masa. Mafarki na mai shaida gamayyar kamfanonin Samyukta ya koma gamayyar kamfanonin Aditya. Duk wanda ya kalubalanci mafarki na, irin haka ce makomarsa. Ba ka ɗauka sada da yawa saboda ita ba, yanzu kuwa zan sheƙe ta a gabanka. Yanzu ka faɗa min, ina jinka. Kai nasara ko ni ne? Nasara da faduwa kamar sawaye biyu ne na mutum yayin da yake gudu. Rabin dakika ya wadatar ɗaya ya kere ɗaya. Wai kana da ƙwarin gwiwar kai za ka yi nasara har yanzu? Kai kake da ƙwarin gwiwa ma akan kisa, ni ne zan rasa ƙwarin gwiwa akan nasara? To ba ga bindiga hannuna ba, ina alburushe ta za ta sheka. Bindiga zubin gwabzawa milimita 9, nau'i 45 ca, kunama Kafce 1, kundin kibau zango 8, nauyi gram 1077, nauyin kundin kibau gram 123, jimillar nauyi gram 1200. Idan ka saita mutum a kurkusar da bindiga mai nauyin gram 1200, hannunka kamata ya tsaya awon da'ira 45, amma hannunka a awon da'ira 40 yake. Kenan a bindigar taka ba alburusai. Wa za ka harba da bindigar da ba alburusai? Ta yaya za ka ci ba alburusai bayan da kai na nasa? Ka gani, ka gansu? Saurin kwakwalwarka sai ya zarce na alburushi kafin ka iya ja da jami'i. Yanzu kamshin zai soma.